mutane yadda nace sun dauki duk wani abu na gwamnati ba nasu bane kaga muna da aiki ran friday nan na kai mai unguwa kurkuku na kai shi kurkuku da dansa da shi a unguwarsu suka saci kwanukan makaranta har classes guda uku idan ya kasance yau mun bar abubuwan yadda suke to fa wannan abin da gwamnati ta tsara ai ma zai zama bai da amfani mun dauki irin abubuwan da ya kamata mu yi ai da zunna ga ya muku ran friday nan na kai mai unguwa kurkuku domin ni bana bari na kai shi kurkuku da dansa da shi a unguwarsu suka saci kwanukan makaranta har classes guda uku su mutane yadda nace sun dauki duk wani abu na gwamnati ba nasu bane kaga muna da aiki idan ya kasance yau mun bar abubuwan yadda suke to fa wannan abin da gwamnati ta tsara ai ma zai zama bai da amfani tunda kujeru ne zaka je babu abin takaici ka je ka ga ƴan mata suna zaune a ƙasa ba fa wai da ma gwamnati ba ta sa kujerun bane da ƴan makarantan da malaman da ƴan community suke sacewa sai su kai bola jari su sayar ya kai ga ɗan makaranta under age zai je makaranta da buhu mai ƙarfi haka su cire su sa a buhu duk fa akwai irin wannan yanzu haka a nan jihar Bauchi kuma duk makarantun da kuke gani saman su an aske karfe zamanin iska ne wallahi mutane ne su cire kawai su je su sayar to a nan idan communities ba su yarda cewa kayan nan nasu bane ya gwamnati za ta yi kun kawo gyara kun yi wannan shekara shekara mai zuwa an cire don Allah zai yi kuma ina da yakinin cewa yau duk kuɗin da aka bayarwa jihar Bauchi na wanda ake yi na wata-watan nan da ake yi tabbatacce ba zai gyara makarantun da muke da su ba because masu ɓarnan sun yi yawa kuma akwai ina ɓarnan suke yi su muna kira kuna ma communities su gane cewa makarantun nan fa nasu ne wani mai anguwa a cikin garin Bauchi da yayi wannan a makarantar ne ya karatu shi alumna ne na makarantar amma ake wannan abu don Allah mai gwamnati za ta iya yi nirbitawa da muke yi jiya nan akwai makarantu da malam ɓangaren gaba ɗaya suka ki zuwa har deputy speaker ya zo ya adresi ɗin su a gun don gudun ma kar su yi tsammanin sharri ake musu ya zo yana tsaye ya ga matsalar da muke ciki ya ji mamaki domin a das local government ne da part na Bauchi local government an yi sati wajen kusan biyar ba su koma makarantar ba malami da ya je kuma su ne masu baki ba a biya albashi ba ba a yi kaza ba ba a yi kaza ba wallahi ba sa zuwa a bincike na kwanan nan na samu malami ne shekara 14 bai taɓa zuwa Bauchi ba balle je makaranta to kun ga matsalolin mu suna da yawa ya wuce ghost workers ba a ya wuce abu ne mutane suna ganin idan suka yi abin da yake daidai asara ne a gare su shi yasa muke dawowa da sarakunan gargajiya muke so su saka ido a game da harkar ilimi dama mai girma gwamna ya sa sarkin Bauchi shine chairman na education development kuma abun yana working very well yanzu muka tara duk sarakunan muka gaya musu ga matsalolin mu ga su wanda su sani so idan suka saka ido in Allah ya za mu samu fita.